Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatuhu. Welcome to Malansa Technology Kano State. Muna muku maraba da zuwa wannan channel namu na Malansa Technology a nan jihar Kano, Nigeria. To yau insha Allah zamu bayani akan jet engine, ma'ana injin jirgi. Wannan na jikin filafilan nan nasa wanda suke samar da karfin sa da kuma gudun sa. Alhamdulillah, bayan bincike da muka yi to zamu dan bada bayani domin Hausawan mu su masu dan san wani ilimi akan sa. Domin ci gaban rayuwa da kuma samar da ilimi mai karfi da kuma neman ci gaba, domin har yanzu muna cikin kasashe masu kokarin ci gaba. Don Allah da zamu zama kasa mai cikakken ci gaba wanda duniya ma za ta koyi da Najeriya insha Allah nan gaba. To alhamdulillah, wannan injin jirgi ne wato jet engine. Yana amfani da mai kamar ita mota da waye suke amfani da mai. To akwai man sa na musamman da ake kira da jet A1 ko kuma dai wani makamancin haka. A jikinsa akwai farfela guda ɗaya ta gaba katuwa, nan shine gabansa, nan baya exhaust kenan, nan shine inda yake fitar da iska ta ba. A nan gurin yakan zuki iska ne, idan ya zuki iska sai ta shigo ta cikin nan farfeloli ne, tana shiga za ta ƙara shiga nan gurin. Daga daidai na akwai ta chamber da ake sa mai, in aka fesa wannan mai sai ya kama da wuta sai ya fita ta waje. Wannan shine kaɗan daga cikin aikinsa, wanda ya kasance aikin nashi yana kasancewa ne da farko. Duk inji na jirgi yana da kickstarter wanda ake fara yin kickstarting ɗinsa kamar yadda ake yin kickstarter mota ko mashin ko kuma wani abun hawa. To shi ma injin jirgi akwai kickstarter sa. Da farko kickstarter za ta kasance ta juya wannan farfelar ta farko. Idan ta juya wannan da wannan farfelar da wa'annan gabaki ɗayansu suna da alaka da juna. Wannan ma'ana rota ce wadda take haɗe da wannan farfelolin nan. Wa'annan farfeloli ne, fanka kenan, fankoki. Haɗe suke da wa'annan duk a haɗe suke a jikin rota ƙwaya ɗaya daga farko har ƙarshe. Ita wannan ta farko za ta juya da ƙarfi, za ta janyo iska. Idan ta janyo iska ta shigo ciki. Idan ta shigo cikin wajen, sai iska akwai wasu ƙananu na ciki kuma sai su ƙara janyo ta daga nan gurin kenan, za su janyo ta ta shiga ciki. Ta nan gurin za ta fita normal salin alin ta saman nan, amma nan gurin za a janyo ta domin akwai wasu fankoki su ma a ciki masu ƙarfi wanda suna haɗe da wannan rotor. Idan suka janyo nan, amfanin wannan ƙananan fankokin su ne za su compressing in air, za su matse ta. Suka matse ta za su ƙara shigo da ita nan gurin. A nan ma wasu fankoki ne ƙananu nan ma su ƙara matse ta, saboda 5 kamar kwaroron 5 ne fankokin kuma suna cikinsa, za su ƙara matse iska, shine compression. A jikin mota ko wani inji da yake amfani da gas, shi ma shine aikin piston. Idan piston ya janyo iska to zai matse iskan nan ne. Idan ya matse iskan nan to sai kuma fesa mai, sai kuma plogi shi ma ya kyasta nashi wutar sai ta kama, sai ta fita ta salansa. To a nan gurin aikin su kenan, suka matsa wannan iska za ta shigo nan a matse. Akwai wasu 'yan ƙofofi ta nan gurin da su shiga cikin wannan gurin. Suna shigowa ne compressing air a wajen in an compressing din air din ga chamber, combustion chamber kenan. A wannan combustion chamber a nan ne wato ainihin za a fesa oil, za a fesa fuel kenan, mai da haɗe-haɗen mai da gas, wane ne dai man jirgi kenan. A nan za a feso shi a cikin injin jirgi. Za ku ga akwai 5 kala-kala. To wannan 5 ɗin aikin su kenan, su rarraba mai a cikin wannan chamber ɗin su kawo shi wajen. Idan aka feso shi ga iska an matse ta, sannan an fesa mata mai, sai spark wuta kenan, ya kyasta wuta ko ta plogi ko ta wani abin da yake samar da kyasta wuta. Yana kyasta wuta sai wuta ta kama a nan. To idan wuta ta kama a nan gurin, neman hanyar fita take yi. Ba ta da wata hanya da za ta fita a gurin nan sai hanya ƙwaya ɗaya ta jikin wa'annan farfelolin. To idan ta tashi fita, a lokacin da ta sami ƙarfi aka kunna wannan wutar, to ta saboda an matse ta sai ta ce pop, saboda an matse iska ce da yawa aka matse ta waje ɗaya, sannan aka fesa mata mai aka fesa wuta, za ta ce pow, ta kamar fashe. To in ta fashe, hanya fita take nema a komai kankanta hanya ta samu fita za ta yi, kuma da ƙarfi za ta fita. To in ta tashi fita sai ta fita cikin wa'annan farfelolin. To garin fita sai ta kada farfelolin. Idan ta tashi fita, tana fita sai ta kada su kuma sai su juya. Suna juyawa sai ta fita da ƙarfi kenan. Idan ta juya to haɗe suke da wannan. In suka juya na bayan nan sai kuma su juya na gaban nan, saboda da wannan da wa'annan da a haɗe suke. Idan suka juya to wannan ma za ta juya. To idan wannan ta juya za ta ƙara janyo iska, sai ya ƙara matse ta, ƙyasa wuta, sai ta ƙara fashewa, sai ta fita ta tunkuɗa wannan sai ta wuce.
to ya ta juyawa a haka ya samu karfi. Isa idan aka kunna injin jirgi zaka ji yana kuka fi ya dauka da karfi. To saboda aikin ne kamar circulation aikin yake, an janyo ta, an matse ta an fesa mai, an kyasa wuta ta kama fum ta daki wa'annan ta wuce. Misalin wannan fashewar da take idan ka hura balan-balan, idan ka iska kake tara mata da yawa a cikin ta, daga zarar ka fasa zaka ji ta yi wata ƙara tau. To wannan ƙarar da ta yi da wuta a gurin, a ce an fesa mai a ciki kuma an sa wuta, zaka ga irin haukan da za ta yi. To saboda haka shi wannan ana buƙatar abin da ake buƙata a shi kenan, sai ya samar da wannan sai kuma ya fitar da ƙarfi. To wannan fitar da zai tunkuɗa wannan, saboda iska lokacin da iskar za ta fita za ta tunkuɗa nan, kuma za a janyo saboda iskar da ake janyowa zai janyo haka, shi kuma nan zai tunkuɗa, shine shi kuma injin sai ya samu ƙarfin da zai motsa. To motsin nan da zai da ƙarfi yake motsawa shine zaka ga ya motsa jikin jirgin, saboda guda biyu ne, shi yake motsa jikin jirgi. Idan jirgi ya tashi haka to shine yake bashi motsi ya tafiya a ƙasa ko a sama. Abin da yasa ake samun tafiya a sama ba tare da ya samu matsala ba, wannan iska yake amfani da ita, kuma kun san a sama iska ce, saboda haka in ya hau sama ma bashi da wani matsala. Da mutum a ƙasa ma iska ce take jan shi, to a sama ma iska ce za ta ja shi. Sai dai kawai shine a jikin, akwai ire-irensa a jikin rocket, akwai ire-irensa a jikin jirage na yaƙi, fighter da dai sauran jirage kala-kala, ko kuma wani zuwa space, ko da yake akwai na space shi ma daban yake, ba shi ma irin wannan bane ba. Amma dai duk dai system din shine a samar da wuta, a samar da iska, a confreezing ɗinta, a matse ta, a ɗan fesa mata mai, a ƙyasa mata wuta ta kama ta fita, sai ta samar da wannan ƙarfin. Dukkan su aikin da suke kenan. Ni ne Ismail Ma'azu Ismail naku. Ina gode wa Allah da ya bamu wannan ilimi, kuma ya ƙara taimakon mu, ya ba mu nasara baki ɗaya. A yanzu na samu dama dan zazzana dai saboda samu wannan. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina muku fatan alkhairi da fatan za ku yi min subscribing, ku danna sharing, ko ku danna kararrawa domin sabon sababbi. Za mu iya yin mu wajen samun muku da sababbin bidiyoyi akan wannan lamari, domin samun ci gaba akan ilimin ka. Amma fa ku manta, YouTube waje ne na neman ilimi. Ku dinga hawa kuna neman ilimi a koda yaushe, domin mu ma muna yawan samun wannan ilimi a cikin sa. A hakan kuma Allah da muna neman za mu samu kasar mu ci gaba, Najeriya baki ɗaya. Ina muku fatan alkhairi. Amma da ni sunana Ismail Ma'azu Ismail, ana kirana da Malam Sa Technology. Na gode.